tun kafin zuwan wannan gwamnatin a 2023 an samu rashin tsaro na wanzuwa a wannan Najeriya tamu. Rashin tsaron nan ba wannan gwamnati ta samar da shi ba, ita ma gadon shi ta yi daga al'ummomi da suka gabace ta a babin shugabanci. Kuma babu shakka ni ko kokonto bani an samu sauki akan lokacin gwamnatin da ta wuce. Domin a gwamnatin da ta wuce kowannen mu ya sani in dai dan Katsina ne kamar yadda muke zaune mu a Katsina ita muka sani fiye da ko ina a Najeriya. Mun san irin hare-haren da ake yi a local government waɗanda ake ce ma frontline local governments, babu irin ɗauki ba daɗin da ba a yi kullum. Sai a ce Sheikh Abu Amar ɗan jam'iyyar APC ne daga sama har ƙasa. Ni abin da ke akwai ba ɗan jam'iyyar APC ba ne ni, mai goyon bayan shugabancin Bola Ahmed Tinubu ne da kuma Dr. Dikko Umar Radda da kuma sauran waɗanda nake ganin sun cancanci a sake ba su dama. Ina magana akan abin da ya shafi jagoranci a Najeriya. Kuma kowannen mu ya sani a addinin Musulunci shine addinin ya zo da tsari na shugabanci. Kuma bai yadda ba a bar shugabanci ya ta tafiya haka ba tare da ko al'umma ta tafiya haka ba tare da shugabanci ba. Samar da shugabanci wajibi ne, dole ne, tilas ne, yana daga cikin ƙa'idoji na rayuwa. Kuma dole ne lokacin da aka ce ga wasu mutane sun fito suna takara, to za a yi awo cikin abin da ya shafi cancantar su kuma a yi magana akan wanda ya fi cancanta ko ake ganin shine ya fi dacewa. Ni a iya fahimta ta da kuma dukkanin nazarin da nake da shi na rayuwa da fahimtar da nema siyasa ta Najeriya, babu wanda ya fi cancanta ya zama shugaban ƙasar Najeriya a 2027 fiye da Bola Ahmed Tinubu. Malam, menene dalilanka na ganin cewar Tinubu ne cancanta a 2027 da ne ƙara zarcewa? Na'am, dalili na farko dai dukkanin abokan takararsa waɗanda suke neman kujerar da yake a kai yanzu, a iya fahimta ta babu wanda ya kai shi cancanta. Saboda dukkaninsu sun riƙe wasu mukamai a Najeriya, sun riƙe wasu mukamai a yankunansu ko ɓangarorin da suka fito, babu wanda ya yi ma al'ummar da yake wakilta ko inda ya fito irin tagomashi da kula da shi ainihin Bola Ahmed Tinubu ya ma al'ummar da ya fito cikinta ko kuma yankin da ya fito. To idan kada wannan malam kusan yankin da ya fito jiha ce, ita kuma ƙasa yanzu ƙasa ce. Ina ganin abin da wasu ke ganin ya kamata a auna da abin da ya a ƙasa yanzu wanda aka gani ba abin da ya a jiha ba. Yanzu abin da ya a ƙasa kana ganin ya gamsu a yi wannan bayanai a ce a sake zaɓen shi? Ƙwarai da gaske, abin da ya a ƙasa ni a iya fahimta ta ya cancanta a ƙara ba shi dama domin ƙara inganta ƙasar ta fuskar abin da ya shafi ɓangarori kamar haka. Ɓangare na farko, tun kafin zuwan wannan gwamnatin a 2023 an samu rashin tsaro na wanzuwa a wannan Najeriya tamu. Rashin tsaron nan ba wannan gwamnati ta samar da shi ba, ita ma gadon shi ta yi daga al'ummomi da suka gabace ta a babin shugabanci. Kuma babu shakka ni ko kokonto bani an samu sauki akan lokacin gwamnatin da ta wuce. Domin a gwamnatin da ta wuce kowannen mu ya sani in dai dan Katsina ne kamar yadda muke zaune mu a Katsina ita muka sani fiye da ko ina a Najeriya. Mun san irin hare-haren da ake yi a local government waɗanda ake ce ma frontline local governments, babu irin ɗauki ba daɗin da ba a yi kullum. Ni ɗan Duma local government na fito, gari na shine Kadawa, na san abubuwan da suka faru a wannan yankin a waccan gwamnatin da ta wuce. Duk wanda ke a wannan yanki in dai zai adalci ma rayuwa, in dai zai adalci ma abin da ya sani, ya san cewa an samu sauƙi yanzu na hare-haren 'yan ta'adda da kuma ainihin watakan kai farmaki a gidajen mutane ana yi musu ta'addanci. Amma da haka malam kwanan nan rahotanni kadiba abin da ya faru mata da kasar na rarraba da sauransu da shiga da aka rika yi irin jikamshi da garuruwa da yawa kankara da har yankin shi kan yankin naka da dan dabi duk ba ganin wannan kashe-kashe kila za a ce ko dan abin kai da bai shafe ka ba yasa kake faɗin haka. Ai don da yace direct bai shafe ni ba shi bai ma san ni ba. Wanda ni har ɗakin mahaifiyata an shiga an ɗauki ɗan sister ta, wanda sister ta wai yanzu haka tana nan gida na zo ne. So kaga wani ya ce maka wai abin bai shafe ni ba, bai san ni bane ko kuma bai san inda na fito ba. Ina maganar comparing ne, wanda kuma shine babin adalci. To yanzu in muka dubi ina zuwa bangaren tattalin arziki, tambaya dole in faɗi abin da yake kafin ka je ka dan jarida, ba abin da kake so zaka faɗi ba, abin da nake na gaskiya shine zan faɗa. Idan muka kalli gwamnatin da ta wuce, kowannen mu ya san irin hare-haren da ake yi a Jibiya, ya san irin hare-haren da ake a Dan Musa, ɗauki ba da ake yi a Safana, ɗauki ba da kai har Katsina, nan cikin garin Katsina sai da bandi suka shigo suka ɗauki mutane. Amma yanzu tsawon zuwan wannan gwamnatin
wane ne zai iya gaya maka an shigo Katsina an ɗauki wani cikin gari? Wancan ɓangaren na ɗan Musa, wancan ɓangaren na Safana, ɗan Dumen karan kanta, Sabuwa, Faskari, sauƙi ya samu babu shakka. So ba wai ana cewa babu wannan tsaron bane fa, abinda mutane kamar su yi kansu adalci. Ba an ce tsaron ya samu bane 100%, amma muna faɗin an samu sauƙi akan yanda aka baro a gwamnatocin baya. So kuma mutane su fahimci cewa ba wannan gwamnatin bace ta kawo rashin tsaron nan, ta gaje shi ne kuma ta yi iyayen ta musamman mu a jihar Katsina wurin samar da sauki, wanda wannan babu shakka duk mai adalci zai tabbatar da haka. Ta fuskar abin da ya shafi kuma kafin kai nisa malam dan jihar Katsina ne kai, musamman kana mu'amala da talakawa wannan hukuma da kake shugabanta, baka jin koke-koken al'umma na matsan tattalin arziki musamman abin da ya shafi man fetur? To idan aka magana tattalin arziki, shi talaka jigon abin da ya fi damunsa abinci ne ba man fetur ba, in magana talaka ake yi. Kuma babu shakka wannan gwamnatin abinci sauki ya samu akan gwamnatin da aka baro a baya. Ka sani na sani, kana da iyali ina da iyali, mun sai shinkafa tiya ɗaya 6,000 a gwamnatin da ta wuce, amma yanzu nawa ake sayan ta? Kaga sauki aka samu. Nawa aka sayi masara a gwamnatin da ta wuce, nawa ake sayan ta yanzu? Sauki aka samu. Ya kamata mu rika yin adalci ne. Shi yasa ni karantarwar da na samu ta addini ba ina kallon rayuwa bane a mahanga ta irin yadda gama garin mutane suke kallon ta. Kuma ba wai abin da gama garin mutum ya tafi akan sa ni da ilimi na da komai shi zan bi ba. A kokarin da zan yi in fadakar da shi ya tuna abin da ya baro a baya me yake kuma ciki a yanzu. Dai a ce Sheikh Abu Amar dan jam'iyyar APC ne daga sama har ƙasa. Ni abin da ke akwai ba dan jam'iyyar APC bane, ni mai goyon bayan shugabancin Bola Ahmed Tinubu ne da kuma Dr. Dikko Umar Radda da kuma sauran waɗanda nake ganin sun cancanci a sake ba su dama. Ganin waɗannan da ka faɗa duk 'yan jam'iyyar APC ne, kana shugabantar hukumar Hizba, wani zai ce anya kila in dan wata jam'iyya ya ratso ku ba za a dan nuna bambanci ba misali a wajen mai wurin gurin aikin saboda kila akwai wani dan jam'iyyar gwamnatin kila yakan bugo ya malam a sassauta kaza amma wanda bai da wani a gwamnati kila za a ce a ci gaba da aiki. Ai malam Yusuf, duk wanda ya san Abu Ammar in dai ya san ni farin sani, ya sani ba a shiga mun aiki. Wallahi alazim gwamna Dikko Umar Radda bai taba ce min ga abin da ya kamata in yi aiki na ba, kuma wallahi billahi in ya ce in ya saba ma abin da yake daidai ba zai yi ba, ballantana kuma wani gama gari. So in har duk wanda ke zuwa Hizba ya san muna masa adalci, kuma ni ina maganar siyasa ne a matsayina na dan Najeriya da nake da yanci, domin ita siyasa political interest ne, ni kuma ina da interest. Babu wanda zai min deny din interest ina dan ina malami ko kuma dan ina jagorantar wani bangare na addini, ba mai min deny din interest ina. Amma kar a dauka cewa ina alakanta wannan political interest ina da wannan kujerar da nake kai, ba su da alaka. Amma duk da haka wasu na ganin anya malam ba to baki aka samu ba, ganin a baya gwamnatocin baya ka rika ciccika kana jijjiga kan mambari in kana wa'azi in kana hudu ba, to wannan kuma an ji kai labas. Wannan fahimtar mutane ne, ba za ka iya kuma raba mutane da fahimtar su ba. Manzo Allah ma an mai mummunar fahimta, wasu ma Allah ma sun mai mummunar fahimta. Da yawa daga cikin mutane ma suna ganin Allah ba zai masa ba sai sun hada da yan biye. So kaga Allah ma sun mai mummunar fahimta, ballantana Abu Ammar. Kawai abin da na sani ni shine babu wanda ya isa ya canza ni daga abin da yake shine fahimta ta, ma damar ba dalili ko hujja fi ni ba. A gwamnatocin da suka wuce ina faɗi, a wannan gwamnatin ma ina faɗi, ko a hudubobi na wallahi ina faɗin inda ake da kusakurai. Sai dai bambancin shine yanzu tunda ina da kusanci da gwamna, zan iya buga mai waya, zan iya zuwa inda yake kai tsaye ba tare da neman wani togaciya ba, in je bisa mambari kuma in mai cece ku ce wannan ba masa adalci ba, wanda ya bani dama ya bude min kofa ina gaya mishi, kuma wallahi alazim shi ya sani abin da yake na ba daidai ba, ina gaya mishi wannan ba daidai bane, ga inda ya kamata ai ga kuma abin da yake daidai, kuma zan iya gaya mishi 100%. So kaga abin da ke akwai wani ya ce wai shi kawai abin da yake so shi zan yi, to wannan mutumin babu shi. To yanzu malam a iya cewa yanzu kai za ka yi ma Bola Tinubu da gwamnati da kwarar kamfen kenan, gangamin zaɓe in lokaci yayi a zaɓe su saboda ka gamsu da abubuwan da suke. To ai maganar da nake yi ma yanzu ai nuna cewa cancantar su nake yi. Ka ma fara kamfen kenan? Ban fara kamfen ba, ina mobilizing da wayar da kai ne, kuma ni ai ba dan kamfen bane, ni mai wayar da kai ne. Ai kamar yaɗa manufofi da wayar da kai kusan ya danganta da fahimtar da kai ka dauke shi a matsayin ka na dan jarida da kuma abin da mutane za su fahimta daban. So amma ni dai ba dan kamfen bane, sai dai ina ganin ba laifi bane in faɗi cancantar mutum. In ka dauke shi kamfen wannan ya rage ruwanka, sai ka je ka nemi ni fasar kamfen. Amma dai ni ina goyon bayan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ina roƙon Allah kuma ya bashi dama ya zarce dan ya ƙara yin ayyukan alkhairi a Najeriya.